da shi, dan halak ne bai saurin fushi. Ku haɗe kan naku kawai ku zo, in kun zo sai ku haɗe da shi. Ahmad Ali ka zama kainuwa, kai da shin Allah kake garkuwa, ta gaban talakawa dan alo Allah maka gwamna a Sokoto. Ahmad Ali shine zahiri, wancan kam ya zama baɗini. Dosogon nasu da sun kasa a gaba shi ma dai bai gani. Ka amincewa Ahmad Ali ya zamo gwamna sarki gwani. Mun san zai yi mana lamuni, ya saka mu zamo 'yan zamani. Duk yawoyin nan da suke gaba mu wuce su da